yabo ya tabbata ga Allah, dukan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya keɓe wasu daga cikin bayinsa, ya yi musu rabo da kyawawan ɗabi'u, ya sanya su abun koyi a cikin bayi 'yan uwansu. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai wanda yake bashi da abokin tarayya. Ina shaidawa annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da alayensa tsarkaka da sahabbansa masu girma da waɗanda suke raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke sanya ta a cikin aiki a rayuwarsu, suke tabbatar da ita a dukkan kai da komowarsu har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka 'yan uwana, mu kiyaye dokokin Allah, mu ji tsoron Allah cikin abin da muke aikatawa da abin da muke bari cikin rayuwarmu dare da yini. Mu tuna Allah cikin duk abin da muke aikatawa, mu ji tsoron Allah, mu tuna Allah cewa za mu tsaya a gaban shi a wannan rana, a ranar da dukkan bayi za su goma zuwa ga Allah, kuma kowane rai za a cika masa abin da ya aikata ba tare da an zalunce shi ba. 'Yan uwana musulmi, yana daga cikin kalmomi da ya shahara a bakin mutane, za ka ji mutane suna cewa ai annabi ya ce, suna jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ai annabi ya ce addinu al-mu'amala, addinu al-mu'amala, wai annabi ya ce ai addini shine kyakkyawar mu'amala. Da yawa daga cikin mutane suna jingina wannan magana zuwa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma hakikanin gaskiya ba annabi bai faɗi wannan magana ba, hadisi bane wannan, ba hadisi bane wannan magana. Addinul mu'amala ko addinu al-mu'amala ba hadisi bane, baya cikin hadisai ingantattu, baya cikin da'ifai, kuma hadisin ƙarya ma ba a jingina zuwa ga manzon Allah. Magana ce ta mashtahara ala asnatin nas, mutane dai suna faɗa amma ba hadisi bane. Saboda haka mu kiyaye jingina duk abin da muka ji mu ce annabi ne ya ce, a'a ba magana annabi bace. Wannan magana ce ta ɗaya daga cikin malamai shahararru da ake rawaitowa, yana cewa ai addini ita ce kyakkyawar mu'amala, kamar yadda malamai suke cewa ko shakka babu mutum ya iya cewa to ai magana ce mai kyau, ma'ana babu aibi a cikin ta, ce ko shakka babu, amma abin da ake cewa karkace annabi ya ce. An gane ko? Duk abin da zaka ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ka tabbatar haka ne, kana da shaida, ka ji an karanta a majalisi, a littafi, ka ji malami sun yi bayani. In kana da kokon duka tambayi malami, kamar yadda malami suke cewa ai ba dukkan magana ce ingantacce a ce ma'ana magana ce mai kyau a ce komai annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, amma duk abin da annabi ya faɗa ya tabbata ya faɗa abu ne mai kyau, ma'ana kalamun sahih, magana ce ingantacciya. Sai mu kiyaye kada mu jingina ƙarya zuwa ga manzon Allah sai mun rika cewa ya ce alhali bai faɗa ba, yana da hatsari ga yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan jingina magana zuwa gare shi alhali baka tabbatar da cewa shi ya faɗi wannan magana ba. Kar ka zama ɗaya daga cikin makaryata waɗanda suke yaɗa magana ce annabi ya ce, annabi ya ce alhali ba hadisi bane, bai tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Abu na biyu game da wannan magana shine ko shakka babu wannan magana tana da hikima a cikin ta. Addinin musulunci addini ne na kyakkyawar mu'amala. Za a ga duk abin da yake koya mana a cikin tarbiyya ta musulunci, abin da ake so musulmi ya zanto a rayuwarsa, ya zanto mai kyawun mu'amala tsakaninsa da 'yan uwansa musulmi, kai hatta da waɗanda ba musulmi ba an ce ka yi mu'amala kyakkyawa, hatta da abokan gabanka, ma'ana ka kyautata mu'amala. Kuma ko shakka babu mu'amala kyakkyawa yana daga cikin ma'auni da ake gane nauyin imanin bawan Allah. Abin da zai nuna mana haka shine hadisi ingantacce tabbatacce wanda Imam Muslim ya rawaito daga Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambayi sahabbai wata rana, yace atadruna man al-muflis, ya ku sahabbai kun san wane ne al-muflis? Ma iya cewa talaka, ma iya cewa wanda ba shi da abin duniya. Muflis a larabce irin fahimtar da muka yi shi suka ce ya Rasulullah, al-muflisu min fina man la dirham lahu wala mata. Ai muflis shine wanda ba yi da bandala aljihunsa, ba yi da mota, ba yi da gida, ba yi da cin na sahau bare na yamma, sai an fita za a nemo. Ko shakka babu shine muflis a dai kalmar abin take nunawa. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yace ba haka bane hakikanin ma'anarta. Al-muflisu man min ummati, wanda yake muflisi talaka mara shi a cikin wani al'umma, man yati yawmal qiyamati bi salatin wa sawmin wa zaka, shine mutumin musulmi da zai zo ranar alkiyama yayi azumi, yayi sallah, ya bayar da zakka, ashe yana da abin duniya tunda ya bada zakka. Wa yati, sai dai kuma zai tsaya a gaban Allah ranar alkiyama
wa kashatama hadha ya zagi wannan, wa qazafa hadha yi wannan kazabi, wa akala mala hadha ya ci dukiyar wannan, wa safaka dama hadha ya zubar da jinin wannan, wa daraba hadha ya daki wannan. Subhanallah. fa yuqta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Ina ce ranar alkiyama la dirhama wala dinar, babu abin da zaka biya sai me, sai abin da ka aikata, sai a ɗebi kyawun ayyukansa da ya aikata, sai a biya bashi, sai a biya bashi, sai a biya bashi, sai a waye gari fa in faniyat hasanatu, duk abin da ya aikata na gari ya kare, saura ne bai gama biyan bashi ba, fa yu'khadhu min khatayahu, sai a ɗebo zunubansu, fa yutra alai, sai a kifa masa aka, thumma turiha fin nar, a jefa cikin wutar jahannam. Wannan shine talaka, shine matsiyaci, shine wanda bai da zai ranar alkiyama ya tsaya a hali na tsiya. Gashi dai ya zo da arziki amma ba zai masa amfani ba saboda za a biya bashi. Wannan hadisi ko wato shakka babu idan mun kalle shi za mu ga yana nuna mana mu'amala a cikin musulunci. Ko shakka babu da azumi da sallah da zakka muhimmai ne, ginshiki ne na ibada a musulunci. Amma duk da haka gashi ya zo da su amma ba zai masa amfani ba. Dan me? Dan yayi mummunar mu'amala ga ƴan uwansa a rayuwar duniya, ya zalunci wannan ya cuci wancan, a ƙarshe za a kwashe kyawun ayyukan a biya bashi. A ranar da ake girmama su bayi, san sun zo da aiki na gari kuma ba su cutar da mutane ba, wasu kuma za su wulakanta irin wannan domin ya cutar da 'yan uwansa musulmi, sai a kwashe ayyukan alkhairi din, sai ya zauna a cikin tsiya da rashi. Shine muflisi, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ko shakka babu cikin maganganu na magabata sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da manyan malamai na salaf akwai hikima a cikin kana ji ana gaya maka maganganunsu. Daga misali shine abin da Umar dan Faruk Allah ya kare da Umar Faruk Umar ibn Khattab Allah ya kare da gare shi yake faɗa wata rana, an zo ana magana yana neman wanda zai yi shaida akan wani mutum, sai wani ya zo domin ya bayar da shaida a kansa, za a yi wata mu'amala, sai Umar yake tambayar wanda zai yi shaida akan wannan mutumin cewa za ka san wani, sai ce na san shi. Ka san shi? yace na san shi. Sai ce ta yaya ka san shi? Fakat rafaqtahu fi safar, kun taba yin bulaguro tare? Kafin wannan yace anta jaruhul adna, kai makocinsa ne gida da gida na rabe? Kala la, yace a ni ba makocinsa bane. Yace rafaqtahu fi safar, idan kun yi tafiya tare a halin bulaguro? Kala la, yace a. Kala fala allaka amaltu bid dirhami wad dinar, kun yi mu'amala naira da dala? Kala la, yace a. Kala sai yace fala allaka absartahu bil masjid, to wataƙila ka gamu da shi a masallaci, ka gan shi a masallaci, ko ba haka ba? Yarfa ra'sahu tara wa yufiduhu tara, yana masallaci ya daga kai wani lokaci sun kuyi da kai. Ka gan shi yana zikiri yana sallah a masallaci? Kala na'am, yace anan na san shi. Kala idha fa innaka la ta'lamu, tauka ba mai ka san shi kawai dan ka gan shi a masallaci a sahun gaba sai ka ce ka san shi, ta idha la ta'lamu, ta baka ba waje baka san shi ba. A nemo wanda ya san shi, shine wanda ya yi mu'amala da shi a waɗannan gurabe, makocinsa na kusa, mai hulɗa da shi a kasuwa, abokin tafiya wanda aka yi bulaguro, shi za ka gaya mun kasan halinsa. Amma don kun haɗa sau shi kenan kun rabu? Ai tukuna, ko shakka babu waje ne muhimmi, amma ba shi ne wajen da ake gane mutane ba. Ai kowa a nan ya mutumin kirki tunda yana gaban Allah. Ka bari a je kasuwa, kaga gemun nashi ya zai ya mu'amala gemun, za ta yi mu'amala irin na masu gemu wanda ake musu kyakkyawan zato, ko kuma da gemu zai je amma ya yi ha'inci, ya yi algus, ya yi ƙarya, ya ce wallahi tallahi bayan sallar la'asar akan ƙarya a kasuwa. Ai baka san shi ba, sai ka yi mu'amala da shi. In ji sai na Umar, Allah ka duba hikima a cikin wannan magana. Ai baka isa ka ba da shaida akan mutum ba, dan kai kuna halatta a halaka a majalisi a wane ne. Ka bari ku yi mu'amala ta kusa, sa'annan sai ka ba da shaida ka san kowa ne shi. Mu sani cewa sallah tana da muhimmanci, amma tana da ɓangarori guda biyu. Akwai ibada tsantsa a cikinta, akwai mu'amala. Ibada kana ganawa da Allah a cikin sallah, kana ruku'i, kana sujjada, kana zikiri. Amma kuma sallah akwai mu'amala a cikinta. Za ka zo ka tsaya a sahu da mutane, za a yi cuɗanya a masallaci da guraben ibada. Sallah Allah ya ce aqimis salah, ka tsaye da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah din da gani tana hana mutum alfasha da munkari. Ashe kaga banda janibin kasancewar ta ibada ce tsantsa tsakanin bawa da ubangiji, kuma akwai samara ta cewa me, tana gyara ɗabi'a da mu'amala. Alfasha wal munkar tana gusar da su. Azumi ko shakka babu ibada ce mai girma, mutum yana hana kansa ci da sha da biyan bukatar sha'awa saboda Allah, min ajli inji Allah danni, amma kuma a cikinta akwai tarbiyya.
ita ce ta takawa, gyara hali, tausayi da makamantan abin da yawa ana ambatowa na hikima a cikin ibada ta azumi, banda kasancewa ibada ce tsakanin bawa da ubangiji. Zakka ko shakka babu hakki ne na Allah, ba haraji bane. Allah ne ce a bayar, dan shi ya baka dukiyar sai ce ka bada daga ciki. Kuma a cikin ta akwai mai kyautata mu'amala, domin da yace khudh min amwalihim sadaqa sai ce mai tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, domin zakka in ka bayar tana tsarkakewa, ta tsarkake kai mai bada binnan zakkar dukiyarka, sannan ta tsarkake maka zuciyarka daga rowa da hana hakkin Allah. Shi ko wanda ka bawa ta tsarkake zuciyarsa daga kyashi da hasada da abubuwa da yawa. Kaga akwai ma'ana sirri na banda kasance ta ibada kuma na mu'amala tsakanin mutane. To wannan shine musulunci. Saboda haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma gaba da azumi man lam yad'a qawla zuri wal amala bihi, wanda bai bar ƙarya ba da aiki da ƙarya, Allah baya bukatar azumin sa. Laysa lillahi haja. To sai ka ce me ya alakar azumi da kuma ƙarya? Saboda ai so ake ka daina ƙarya, ka daina ainihin wato mummunan halaye. Shi yasa aka ce kai azumi. In bai hana ka ba, kaga ashe ibadar ka ba ta maka amfani ba irin wancan muflisin. Gashi dai kai azumi amma kuma kai kage, kai kazabi, kai ƙarya, an je kiyama a kwashe ladan a bawa wanda ka cuta. Saboda haka lalle dukkan ibada ta musulunci, aikin hajji ibada ce ta wadda Allah ya farlanta wa bayi, amma akwai mu'amala a cikin ta mai yawa. Shi yasa ma Allah ya ce fa man farada fi innal hajj fala rafata wala fusuqa wala jidala fil hajj, ba jidali, ba fasikanci, ba batsa a aikin hajji. Za a cuɗanya, za a haɗu da yawa, amma ana so a ga halin kowa. Kaga wannan akwai ibada tsantsa, akwai mu'amala a cuɗanya a waje guda. Saboda haka ƴan uwana mu sani kyautata gaskatawa cikin mu'amala tsakaninka da ƴan uwanka bayi yana da muhimmanci. Kasancewa kai mai ibada ne tsantsa, wannan abu ne babba ko shakka babu, domin ginshiki ne a rayuwar mumini. Ba da za a ce mumini baya ibada, bai zama mumini na kwarai ba. To amma mumini mai ibada yana buƙatar ƙari, shine ƙarawa da kyautata mu'amala a cikin rayuwarsa. Mu'amala ta kasuwanci akwai ibada a cikinta, kasancewar kana yi ne don ka samu arziki ta hanyar halal, ka kula da wadda Allah ya dora maka nauyi, ka yi sadaka, ka yi ayyuka na alkhairi. To amma ka duba yadda kyautata mu'amala a cikin kasuwanci da sana'a yake sa mutum ya samu yardar Allah, ya samu rahama, ya samu mutuwa mai kyau, ya samu aljanna. Dan me? Dan mu'amala kyakkyawa a cikin kasuwanci. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Imam Ibn Majah ya rawaito daga Jabir bin Abdullah, Allah ya kare ta gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa rahimallahu abdan, Allah ya rahama ga wani bawa, samhan idza ba, mai saukin sha'ani idza ba'a, in ya sayar da hajarsa, wa idza ishtara, idan ya je saye, wa idza qada, idan ya je biyan bashi, wa idza qada, idan ya je neman bashi. A kowane fage yana da mai as-sama, sauki da kuma rashin kuntatawa da kuma mu'amala da kyau. Sai manzo Allah ya masa addu'a rahimahullah, haka manzo Allah ya ce a cikin mu'amala. In kai abu mai kyau ga addu'a ka shiga. Bal ma ga hadisi ya zo daga ainihin wato Huzaifa, Allah ya kare da a gare shi, wanda Imam Ahmad ya rawaito, yana cewa Huzaifa yace naji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna rajulan, akwai wani mutum mimman kana qablakum, wa'anda yake cikin mutanen da ke gabaninku, al'umma da ta gabace ku, atahu malakun liyaqbida nafsa, mala'ikan mutuwa ya zo dan ya karbi ransa. Fa qala la, sai mala'ikan mutuwa yace da shi hal amilta min khair, me ka aikata na alkhairi a rayuwarka kai ko? Fa qala ma a'lam, yace ba sani, ba zai iya tunawa. Subhanallah. Ma amilta min khair, me kai na alheri na aikin kwarai? Qala la a'lam, ce ban sani ba, ba zai iya tunawa ba. Wannan ke nuna maka ba zai ma iya tunawa kenan, bai alheri ko dai ba. Subhanallah. Qala ma a'lam, qila dur, aka ce ba. Qala ma a'lam shay'an, yace ba zan iya tuno wani abu da ne na alkhairi ba. Gaira anni, sai dai bari kuntu ubayi'un nas, nakan yi ciniki ni nan kasuwa ne, ina mu'amala da mutane, wa ujazibuhum fa unziru al-mu'sira, sai dai ina ketarewa, ina yin mujawaza, ina ketarewa, ina yin hakuri, ta yadda unziru al-mu'sir, idan mutum ya karɓi kayana ba yi da hali, ina sauƙaƙawa in sakan masa, ma'ana ba na kuntatawa in ce sai ya biya ni, in ce sai ya abin da nakan sassauta. Wa atajawazu anil musir, shi kuma mai ruwa ina kawar da kai shi ma gare shi. Fa adkhalahu Allahu azza wa jalla aljanna, sai Allah ya shigar da shi aljanna. Saboda me? Mu'amalar kasuwa yana sauki ga me, idan aka karɓi kaya ko aka zo ciniki ya fahimta sai yi sauki.
kai hatta mai yalwar ma baya kuntata masa. Kaga bai da hadama kenan irin mu ko ina yan kasuwar mu, wallahi tallahi malam kai ka ce a kwace kudin a hannunka, duk dabarar da za a yi a karbi kudin na a hannunka sai an karba. Shi yasa addinin musulunci yana da ban mamaki wallahi, dan ya san ɗabi'ar ɗan adam. Akwai matsala ta iqala, shine mutum ya sai abu a wajenka sai dalili ya sa idama da ita, ya ce duk Allah na sai wannan kuma ga bukata ta sa ba na bukata karba abin nan. Sai aka ce wanda yayi wannan aqala Allahu atharata yawm al-qiyamah, shi ma Allah zai yabi masa ranar al-qiyama. Zaka je gaban Allah kana so Allah ya abu ma abuwa ko ba haka ba? To yanzu kai dan kasuwa ne, yanzu zaka sai kai ka koma masa anjima ka ce abin nan ina ce ai kudi ya zo ba fita abadan. Saboda tsananin yadda ake wa yuquluna ma lahubban jamma, kudi kawai ake nema ido da kudi su zo ta ko ina. Saboda ni ma in zamo ana lissafawa da ni, Allahu akbar, za a lissafa da kai cikin matattu kuma ba, bayan an lissafa da kai cikin yan duniya wanda suka rayu, kuma gobe za a lissafa ka cikin al'amwat, ka tara din kuma ka tafi ka bari sai me. Saboda haka addinin musulunci yana mana samaha cikin duk mu'amala, kyautata mu'amala. Wallahi ba abin da yafi alkhairi irin kaga dan uwanka ka shigar da farin ciki cikin zuciyarsa, shine abin da yake yafi komai. Idan ya kawo ka ce ba komai ba Allah ka rubuta ka, sai ka hakura da wannan kudin da ka ci riba, ka ce ba komai Allah zai kawo wani. Aqala Allahu atharata, in kai haka kai ma Allah sai ya bi maka zunubanka ranar alkiyama. Ina ma 'yan kasuwa suna zuwa su yi karatu babu abin nan buyo a wajen malamai, saboda ya kamata su yi karatu, saboda ana kasuwanci ido rufe, ya kamata a rika tuna Allah a cikin kasuwa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu wannan hadisi. Akwai riwaya ta Muslim ita ma daga Huzaifa, wannan kenan a yayin mutuwa. A lahira fa Huzaifa yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uti Allahu bi 'abdihi yawm min ibadihi, an zo wa Allah da wani bawa cikin bayin sa ranar alkiyama. Atahu Allahu mala, Allah ya bashi arziki mai yawa. Fa qala lahu, sai Allah ya ce da bawan ranar alkiyama kenan wannan, ma aminta fi dunya, ya kai bawa na me kai da dukiyar da na baka a duniya? Qala, sai yace wala yaktumuna Allah haditha, ma'ana mai ruwa yace kuma dai ai ba za ka iya boye wa Allah gaskiya ba, a gaban Allah za ka yi ƙarya ne? Me kai da dukiyar Allah zai tambaye ka, za ka yi kwana? Alhali Allah ya san me kake, kai ka san ba za ka boye ba. Saboda haka bawan sai yace ya rab, ya ubangiji ataitani malaka, ya Allah ka bani dukiyarka. Kenan a lahira kake tuna ashe dukiyar ta Allah ce, amma a nan duniya ba. Tawayen an ce dukiyar nan take hannunka tawaye, sai ka ce wa tawace. Innama utitu ala ilmin indi, ai wayo na dabara ta mu, ai a kasuwa ba magana ne, ai mun iya kasuwa duk inda kuɗi yake masa yadda ake juya su ake abin nan. Inna ma utitu ala ilmin indi, dabara ta ce. Amma ƙarya ka wallahi a lahira sai ka ce malaka kake cewa Allah. In Allah ya tambaye ka sai ka ce ya rabbi ataitani malaka, ya Allah ka bani ajiyar dukiyarka, sai yanzu ka tana shi ta Allah ce? Ashe dukiyar ta Allah ce ba ta ka bace. Haka zai bawa zai ce wa Allah ataitani malaka fa kuntu ubayi'un nas, ya Allah ina ciniki da mutane, wa kana min khuluqi, dabi'ata ya ubangiji shine mai aljawaz, ina ketarewa, ina hakuri. Fa kuntu atayassar ala almusir, nakan yi hakuri in ketare, in nazo ciniki nazo sayarwa, in mutum yana da yalwa in masa sauki, in bai da hali in bashi, in ce ka biya daga baya, in ce an yafe maka ma abin nan din, kawai ka biya asalin kuɗin ma, saboda me kai dai mu'amala kyakkyawa. Faƙala Allah, sai Allah ta'ala ya ce da shi ana ahaqqu bidha minka, ai ni na fi cancanta in ya biya, in yi abuwa, in yi samaha fiye da kai bawa, je ka an yafe maka. Sai Allah ya ce tafi an yafe ma, tafi gidan aljanna. Abin mamaki irin waɗannan duk yana nan a cikin littafin ana karanta, sai ka ji kamar yau aka fara ji, ba a taɓa ji ba, gashi nan a cikin littafi. Saboda ba ma halartar inda ake karatu, saboda ba ma yin abin da addini ya gaya mana, ba ma ɗabbaka irin waɗannan a cikin rayuwarmu. Rashin ɗabbaka shi yasa suka zama kamar babu su a cikin ilimin. Saboda haka kyautata mu'amala a cikin dukkan al'amurra. Siyasa da ake yi, ko shakka babu, in an ce siyasa neman mulki da ake yi, bai kamata ya zanto da ha'inci da ƙarya ba irin yadda mutanenmu suke yi. Amana ce ba, sai ya zama a riƙa yin gaskiya a cikin amanar da ake nema. Kai kake neman amanar, duk da cewa musulunci ya ce wanda ya ce a bashi makar a bashi, amma irin ta wannan zamani masu mutuwa ce a bani, su tuna cewa amana ake danka musu. Kuma Allah ya ce ka bada amanar da Allah ya danka maka, ba wai alghayatu bari wasila kamar da ake cewa abin da nake so shine mulki ta kowace hanya, in samu mulki, in samu karfi, in samu fawa, in samu kuɗi, shikenan an gama. To ka tuna amana ce ta Allah cikin dukkan mu'amaloli. Subhanallah, hatta a cikin yaƙi addinin musulunci ya ce ka yi mu'amala kyakkyawa tsakaninka da abokan gaba.
tsakaninka da wa abokan gaba. Allah ta'ala ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada gaba da kiyayya tsakaninka da wani ya sa ka yin adalci dan abu ya faru neman adalci. Kai adalci, ya'dilu huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kusa da takawa, shine alamar kai mutumin kirki. Abokin gaban ka ne masa adalci. Manzo Allah yakan ce da sahabbai in ya tura aje yaki, ughzu bi ismillah, ku je ku yi yaki da sunan Allah, ku je ku yi jihadi bismillah da sunan Allah, wa fi sabilillah, saboda ɗaukaka kalmar Allah. Sai ce wa qatilu man kafara billah, ku yaki duk wanda ya kafirce wa Allah. Ughzu wala taghullu, amma kada ku yi gululi, kada ku yi sata a cikin ganima. Wala taghdiru, kada ku yi ha'inci, ku yi gadar. Wala tamathulu, kada ku yi musla, shine tamthulu. Mutum yayi a musila, mutum shine an yaki abin nan a lalata gawar abokin gaba. Yace kada ku yi haka. Wala taqtulu walidan wala imra'a, kada ku kashe yaro karami, kada ku kashe abin nan yara kanana, kada ku kashe mata. Di ya hana. A yaki ba ake wannan mu'amala. To ashe wannan yake nuna mana addinin nan yana koya mana me mu'amala kyakkyawa, a cuɗan yake da ibada da mu'amala a lokaci guda. Haka ake so mutane su kasance musulmi, mutane na kwarai, masu gaskiya, masu amana, masu ainihin wato faɗar abin da gaskiya cikin mu'amala, masu ainihin haƙuri da juna, masu yafiya da duk wata mu'amala kyakkyawa. Wannan shine abin da ake so. Ba wai ka yawaita sallah da azumi da zakka ba, amma idan aka zo mu'amala kana sahun gaba a masallaci, amma kuma a sha duk wanda ya ganka sai ya kauce saboda ba ka da kyan mu'amala. Subhanallah, ba daidai bane. Wasu mutane za ka ga cewa suna da karancin ibada amma da kyan mu'amala. Idan ka ce musu yaya ibada ba a yi wata, sai ce al-iman fil qalb, ai imani yana cikin zuciya. Kaga wannan kuskure, yana cikin zuciya, amma aikin imani zahirin sa yana zahiri, yana fili. Ma'ana alamar aikin imani shine kyautata ibada. Wani kuma ga ibadar amma ba mu'amala, ga ibadar amma ba mu'amala. Ana so a hada biyu duka, ga ibada ga kuma me, ga mu'amala kyakkyawa tsakaninka da bayan yayin uwana. Wannan shine musulunci. Kamar yadda bawan Allah zai bi Allah cikin abin da ya faɗa, kuma ya nisanci abin da ya hana, kuma sai ya mu'amala kyakkyawa tsakaninsa da bayin Allah, ya tsoraci Allah wajen mu'amaloli, nisantar riba, nisantar abin da yake ba mai kyau ba, na dukkan wata mu'amala wacce musulunci ya hana. Sa'annan kuma kamar yadda mutum zai yi ibada ɗansa, haka nan kuma ya kyautata mu'amala tsakaninsa da bayi. Ma'ana wannan hakkin Allah ne ya inganta, hakkin bayi ma ya kyautata. Kada ya yi abin da yake ainihin zai tauye imma da hakkin Ubangiji ta'ala ko kuma hakkin bayi. Kada ka shiga hakkin ɗan uwanka, ko da kamar yadda ma'aiki ba za su sallama ka zai wani haram. Kada ka ci hakkin ɗan uwanka ko da asuwaki, in ka ci wallahi sai ka biya shi ranar alkiyama. Sa'annan kada mu zama masu hayyantar juna. Menene halittar juna? Ce idan mun haɗu da kai sai ka saka mun fuska, sai ka yi mun murmushi, in na juya baya sai ka ce dubu wannan ya sai ya je can yana kaza kaza, sai ka halice ni, ka yi gulmata, ka ci nama na. Wannan ba daidai bane, wannan ba daidai bane. Kuma wallahi yana cikin mu'amala. In an zo a gaisa a yi abin nan raha abin nan, ana juyawa sai ka ji an shiga haƙƙin mutum. Wai can kaza kaza kaza, ai gulma da ha'inci da annabimanci da mutum abin da yake ba mai kyau. Shi yasa duk al'amuran suka lalace saboda babu gaskiya cikin ma'amaloli. Kuma wannan ha'inci ne, wannan zalunci ne. Dan uwanka musulmi a gaban shi ka saka mu fuska dan ya juya baya, ka rika ambatan abubuwa game da shi, kana aibanta shi a gaban wasu ko a tsakaninka da wasu. Wannan ba mu'amala ce mai kyau ba, ba hali ne na gari ba, mummunan hali ne wannan, halin aibantawa ne. Saboda haka mu zanto masu bin Allah cikin duk abin da Allah ya gaya mana. Kada mu zama cikin irin banu Isra'ila Yahudawa wanda Allah yake cewa afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, sai ce me fa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa me khizyun fil hayatid dunya. Banda na lahira kenan, wallahi duk mai wannan hali tun a duniya sai Allah ya wulakanta shi kafin a tashi kiyama. Saboda haka mu gyara mu'amala tsakaninmu da juna, tsakaninmu da iyalanmu, tsakaninmu da iyayenmu, tsakaninmu da ƴan uwanmu, tsakaninmu da juna musulmi a duk inda muke, mu zama ƴan uwan juna. Haka Allah ya ce al-muslimu akhul muslim, haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, musulmi dan uwan musulmi ne. Kada ka cuci dan uwanka, kada ka haici dan uwanka, ka zama mai kyakkyawar mu'amala, mai haƙuri da mutane, mai juriya wajen mu'amala da mutane, mai gaskiya, mai riƙon amana. Shine alamar kai ahlus sunna ne nagari. Ɗan uwana, wannan fushi ke bambance mu tsakaninmu da wayancan mutane. Duk wanda baya kan sunna zaka tada shi da zallat babu iyaka, amma wanda yake kan sunna shi ake masa fata yana yawan jin karatu, yayi aiki da abin da yake aikatawa. Ba wai a yawaita karatu amma aiki babu ba. Allah ya ji kan malam
abin nan na Kaduna Algarkawi, wannan babban malami na Kaduna. Na ce Allah gafarta malam, yaushe za ka ziyarce mu a garinmu? Ya ce zan ziyarce ku in kun fara tatbiq, irin abin da muke so a yi tadbiki, ma'ana a aikata abin da ake karantawa. Ya ce zan zo, amma ranar da aka fara tadbiki, ma'ana ake sa a cikin aiki ku kira wani, zan zo insha Allah in gani. Amma idan ba aiki sai magana, in ba aiki sai abin da ya ce, kaga wannan ba tafiya ke. Abin da ake so shine kwatanta abin da ake faɗa, yin abin da yanzu gashi ana tananatawa, sunna a rayu akanta, a mutu akanta. Amma ta yaya? Shine as-sidqu bainaka wa bain Allah, ka gaskata tsakaninka da Allah cikin abin da kake faɗa. Mu'amaloli kuma a kyautata tsakanin bayi da bayi. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara halayenmu. Allah ya fi mana kurakuranmu. Allah ya fi mana kurakuranmu. A ƙarshe kafin in sauka a wannan minbari ina da sako guda biyu. Sako na farko shine abin da muka faɗi satin da ya wuce. Akwai tsari da ake gabatar da layya a wannan masallaci, wanda ake yanka dabbobi ana kaiwa gidajen prison ko gidajen marayu. Akwai wannan tsari, ana so mutane su taimaka kamar yadda aka saba yi kowace shekara. Ana nanatawa ne saboda a samu gudunmuwa da za a kewaya. Yana daga cikin majal na da'awa. Irin waɗannan abubuwa ba a rena su, suna da muhimmanci. Kamar yadda na faɗa satin da ya wuce, nama ne ƙwaya 5 za a sa a leda a ɗaure, amma sai ka yi mamakin murna da mutum zai in ka bashi a gidan kursi, dan ya manta ya gama ya nama, sai ya ji daɗi kuma ya ta murna. Ka ce ai daga masallacin wani, sai masha Allah, ba zai manta da kai ba. Saboda haka muna yin wannan ne wanda salo ne na da'awa, shi ma yana kuma da muhimmanci. Abu na biyu shi ma dai ya shafi wannan. Limamin masallacin prison ya same ni a wannan sati, yake gaya min cewa a wannan gidan prison na bayan gidan sarki ana buƙatar taimako na tabarmi, saboda misali 2 bisa 3 na wanda ke cikin fursuna a dandamalin ƙasa suke zaune, suke kwanciya, suke rayuwa. Ya ce abin da ake so musulmi su taimaka, tabarma ko tsohuwa ce, in an tara za a kai musu, yana daga cikin majal na da'awa. Dama dai muna zuwa ziyara a lokacin azumi da makamantansu, mu je mu dan kai abin da Allah ya hore mana. Irin waɗannan suna da muhimmanci, za mu je mu yi musu wa'azi, kuma fatan da ake irin waɗannan mutane a wannan hanya, mutum zai dawo koyaya ya rage halayensa wanda ba mai kyau ba, tunda ana yi masa wa'azi kuma yana ganin ana tunawa da shi a wannan hali. Kuma alhamdulillah, saboda yawan yadda muke zuwa, har ma waɗancan sun gane, su ma yanzu suna kan hanya, kullum suna kan hanyar abin nan gidan fursuna, su ma kar a ce ba sa zuwa. Saboda haka ya nuna cewa bai kamata mu yi ƙasa a gwiwa ba. Irin waɗannan ɗan abin da ba zai gagare mu, tabarma guda ɗaya ka saya ka bayar, wadda za ta zama maka sadaka jariya, a kai ta don wani bawan Allah ya kwanta ya sallah a kai, ka samu ladan shi a gidan fursuna. Saboda haka wanda yake da iko ya bayar a wannan masallaci, za a tattara kuma za a ba wannan limamin masallaci tabarma ko tsohuwa ce, tsohuwa wadda ta rizki ka bayar, in dai za a iya kwanciya a kanta, za a bayar dan su sallah akai, su kwanta akai. Yana cikin abin da za mu yi na agaza musu, da kuma zuwa yin wa'azi. In mun je wa'azi za mu je mu ce Allah ya ce, annabi ya ce, kuma ce ga dan wannan hasabin ko ya yake, sai mutum ya ji daɗi. Kuma muna fata wannan yi tasiri a cikin ainihin rayuwar irin waɗannan mutane, su gyara halayensu, kuma su koyi ma zuwa masallaci da kuma jin karatu. Wasu ba su da alaka da karatu, sai irin dalilin nan zai sa a je ana musu karatu, watakila su saba kuma su gamsu cewa yana da muhimmanci. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa da taimakawa. Allah ta'ala ya karɓi ayyukan mu, ya karɓi kurakuran mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.